wanda ba sa hargowa. Ya ce min na sanar da ku idan zaɓe ya zo mazanmu da mata mu dangwalawa APC. Bana gwamnan mu ga zumar mu farar saka, duka umar da kai babba harka. Jirgin talakawa yau dai ya sauka, ku fito mu shige yau jirgin ga kowa zai ɗiba. Ga zakaran da yake tarar alkairi, ga ruwan maliya ku sha ba mai gori. Kai talakawa fa dole ne ni alfahari, katsinawa wa za mu zaba ne in ba kai ba. Ba mu manta da tallafin da kake yi ba, tafiyar ka baka bar talakawa ba. Aikin da kake kwakware foundation, talakawa talabar su kake yi tun ba yau ba. Ga hadarin tsakar dare mai gama zango, ga gwamnan garinmu mai halin ungo. Kun ga amurguji samarin giwa da baibayi ko kuma tarnaki kafar ka ba zai hau ba. Dan kai dogaro da kullin lahumma, malikal mulki rabbi shi zai dafa ma. Ka samu shaida ta bakin al'umma, ba a taba samun ka kai kayi aikin barna ba. Katsina za ta amsa sunanta ta duko, bana gwamnan mu gashi suna nai duko. Da safe mu je gun mai shayi koko mai koko, hankalinmu yana kwance dan tsaro zai inganta. Duka umar da kowa ya san shi, ɗan takara kaka babu kamar shi. Duk wani babba ma a yau na bayan shi, waye zai ja da shi kawai kasa zai kai shi. Ni kuma sani doka ni ne na yi waƙar, DJ doka kun sani mai yin waƙar APC. Lokacin ka ne ka tsina yanzu gwamna sai kayi, dabta duk umar radda mu zaɓi APC. Lokacin ka ne ka tsina yanzu gwamna sai kayi, dabta duk umar radda mu zaɓi APC. Bismillah sarki Allah ubangiji na, da as-samadu da kai na fara baitukana. Dubin salati ga rasulu dan amina, alihi sahabbai duka bana nuna bambanci. Lokacin ka ne ka tsina yanzu gwamna sai kayi, dabta duk umar radda mu zaɓi APC. Jama'ar Katsina yau mun yi dace da matashi, in ya zama gwamna kuma za mu kwashi dashi. Ku fito kowa ya jefa ƙuri'ar shi, in ka je wurin zaɓe dangwala wa APC. Lokacin ka ne ka tsina yanzu gwamna sai kayi, dabta duk umar radda mu zaɓi APC. Ayyukan da ya yi a ƙasa sun wuce misalai, ko Buhari ya yarda da shi bisa dalilai. Gaskiya da jajircewa cikin dalilai, shi ya sa ko gwamnan mu Masari ma ya zaɓo shi. Lokacin ka ne ka tsina yanzu gwamna sai kayi, dabta duk umar radda mu zaɓi APC. Ayyukan da dukku ya rike su zana-zana, ko in ce mukaman da ya rike domin na nuna. Ya yi malamin makaranta ku duba wannan, tsohon ma'aikacin banki ne kusan da wannan. An zaɓe shi ciyaman a caranci ya yi wannan, bayan ya gama an ga irin kwazon shi sannan. Aka sake mai kanto ma kusan da wannan, 'yan caranci shaida ne za su faɗi wannan. Sai ya zama mai taimaka wa sannatanmu, Katsina santarar majalisar dattawa. Sai sakataren walwala da jin daɗi na jam'iyyar mu APC ya yi kunga wannan. Sai ya zama shugaba a gun ma'aikatan nan na jihar Katsina, chief of staff kenan. Sai shugaban ƙananan masana'antu da matsakaitansu na ƙasa, kun ga yayi wannan. Yanzu kuma shi ne gwagwaron Katsinan mu, sarkin Katsina ya naɗa shi mu shaida wannan. Dabta dukka umar radda Allah ya saka, Allahu ya ma jagora, kai za mu zaɓa, mu kai za mu zaɓa. Lokacin ka ne ka tsina yanzu
gwanin mu nan ya zo garkuwar matasa ku tashi mai guri ya zo don ko bai da wasa ka san shi a fage na siyasa ya zarce gasa Zaɓin mu Katsinawa birni da ƙauyukanmu ga Dakta Doko Umar Radda shi za mu zaɓa. na zaga ko ina lokal gamin har makauta sun ce da ni mu dau dakta don ko bai da keta ko ƙuri'ar mu shi za mu yi babatu na wauta dukan tsinawa duk ku fito babatu na wasa na gode Zaɓin mu Katsinawa birni da ƙauyukanmu ga Dakta Doko Umar Radda shi za mu zaɓa. bakuri sun fada su ce duk ko za su zaɓa yan ɓata garawa su ma duk ko za su zaɓa ba tsari na je suka ce duk ko za su zaɓa na je gari na ɓaure wai duk ko za su zaɓa al'umma ta bindawa duk ko za su zaɓa yan caranci da masu duk ko za su zaɓa na je ni ɗan musa su ma duk ko za su zaɓa gari na ɗan dume su ma duk ko za su zaɓa na je gari na ɗan ja ai duk ko za su zaɓa na je gari na daura su ba za su yi faɗa ba ɗan dutse suna san baka zo da yaudara ba ɗan dutsen ma su ma duk ko za su zaɓa ɗan faskari su ma duk ko suke yabawa ɗan funtuwa sun ce baka zo da yaudara ba in gawa suna cewa duk ko za su zaɓa jibiya sun ce tafiyar ka ba sa bari ba ɗan kafuru su ma ai duk ko za su zaɓa da na je kai ta su ma duk ko za su zaɓa ɗan kankara ma sun ce duk ko za su zaɓa ɗan kankiye sun ce baka zo da yaudara ba kai kansina ta ce baka zo da yaudara ba ga kurfi suna cewa duk ko za su zaɓa ɗan kusa da sun ce baka zo da yaudara ba wai aduwa su ma wai duk ko za su zaɓa sai na je malumfashi duk ko za su zaɓa na je ni garin mani duk ko za su zaɓa sai na je ni mashi ai duk ko za su zaɓa ɗan garin matazu sun ce ba sa bari ba sai na je ni musawa duk ko za su zaɓa yan rimu ko sun ce baka zo da yaudara ba sabuwa suna cewa duk ko za su zaɓa safana suna ce mini duk ko za su zaɓa sanda mu suna cewa duk ko za su zaɓa ɗan gari na zango su ma ba sa bari ba kyawawan halin ka yasa ake tabinka in ka zama gwamna ba za mu yi baƙin ciki ba Zaɓin mu Katsinawa birni da ƙauyukanmu ga Dakta Doko Umar Radda shi za mu zaɓa. uwar gida ga dakta ni yanzu zan saka ki ajiya hawa ga ɗanki yana yaba ki mata abun sadaktan mu wacce ba ta saki mama uwar marayu ya binki ba zan bari ba na gode Zaɓin mu Katsinawa birni da ƙauyukanmu ga Dakta Doko Umar Radda shi za mu zaɓa. zan gaida mai gari alhaji kabiru nawa yaya ga duka umar raɗa ɓarre ba magajiyar alhaji duka umar gaida ki ciyaman na taranci tilas in gaida ki alhaji ibrahim sani koda a gaida ka kwamishinan ilimi na katsina a gaida ka da masu lawan crc ga ka hajiya indo umar raɗa ga ki hajiya indo tilas in gaida ki abdulmaliki kai ma na zo gaida ka asiya ke ma tilas in gaida ki na ta'ala kai ma tilas in gaida ku da fara kuma na zo in gaida ku dan takarar sanata shi zan gaidawa nasir sani zangon daura ne nawa Allah ya yi jagoranci ba mu fasa ba